I am meeting me by me. Hey, I am meeting me by me. Hey, I am meeting me by me. I am meeting me by me. Hey, I am meeting you by me. Hey, I am meeting you. But that okay. Kurunga kya musu kaya mutani. Kunjiko, kuma bada chumu sumata mutani. Bazuna. Ba sata, yawa, ba zina, ba sata, ba shaye shaye. Ba chacha, ba taba aje lungwa, taba wana. Kunjiko, lala ringa kiaye ba, ringa kiaye. Sabo da magana sata yara. Ba kya ba, kunga na fitara kasuwa ke. An kone wani yaro a kasuwa ta. Sata, kiaye magana sata, kunji. Yawa, sannunku ko, sannunku. Kaga yaren kirki, sannunku. I am meeting me by me. Oh, yeah, I am meeting you by me. So, I am in Kaji and Wauji.